hudubarmu na wannan makon za ta yi magana ne a kan sakamakon da imani yake gadarwa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Ma'ana, lallai waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata ayyuka nagari, Ubangijinsu zai shiryatar da su sakamakon imaninsu, inda ƙoramu za su gudana ta ƙarƙashinsu a cikin aljannar ni'ima. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah Ubangiji, ka yi masa salati shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, Allah Maɗaukakin Sarki cikin ni'imominsa ne ya sanya ɗaukacin ayyuka na gari da bayansa za su yi su zama suna da sakamako mai kyau da suke samunsu. A cikin manyan ayyuka na gari da suke barin tasiri mai kyau ga mutum da ma al'umma baki ɗaya, akwai imani da Allah mai girma da buwaya. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haƙiƙanin imanin da ya kamata kowace zuciya mumini ta ƙunsa. Ya kuma bayyana haka ne a lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya tambaye shi game da imani, sai ya ce imani shine ka gasgata samuwar Allah da samuwar mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira, ka kuma yi imani da ƙaddara ta alheri da ta shari. Sai ya ce ka yi gaskiya. Babu shakka, shi imani ba wai kawai kalma ce da ake furtawa da harshe ba, a'a, imani ne a zuciya da kuma furtawa da harshe da kuma aikatawa da gaɓoɓi da jiki baki ɗaya. Shi imani na gaskiya shi ne abin da ya sami matabbaci a cikin zuciya, ayyukan kuma suka tabbatar da haka ta hanyar bin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da umarni da nisantar abubuwan da ya hana. Lokacin da wani mutum ya tambayi Imamul Hasan al-Basri, Allah ya ƙara yarda da shi cewa kai mumini ne, sai ya ce masa shi fa imani iri biyu ne. In kana tambaya ne akan imani da samuwar Allah da imani da mala'ikunsa da littattafansa da manzanni da aljanna da wuta da tashin alkiyama da hisabi, to lallai ni mumini ne. Amma idan kana tambaya ne game da maganar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innama almu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wujilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Ma'ana, lallai mu'mine na gaskiya a koda yaushe suna cikin halin tsoron Allah da yin masa biyayya, su ne waɗanda in an ambaci Allah Maɗaukakin Sarki zukatansu suke kyarma su kuma cika da kwarjininsa. Saboda haka ne ma a duk sanda aka karanta masa ayoyin Alƙur'ani mai girma, sai imaninsu ya ƙara ƙarfi da tabbata, su kuma ƙara miƙa wuya da kuma ilimi. Ba sa dogara da kowa sai Allah da ya halicce su, yake kuma ba su kariya da arziki. Su waɗannan mu'minai na gaskiya ɗin suna tsayar da sallah, suna kuma cika rukunnanta cikin tsoron Allah da miƙa waya, domin kasancewa a kodayaushe cikin ambatansa, suna kuma ciyar da wani sashi na dukiyar da Allah ya azurta su da su a fagagen jihadi da biyayya da taimakon marasa ƙarfi. Lallai waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Idan akan haka kake tambaya na, to wallahi ni ban sani ba, ina ciki ko kuwa a'a. Shi imani na haƙiƙa shi ne wanda ya makwabcinci ƙuryar zuciya, ya kuma sami nasarar mallakar rai, tasirinsa kuma ya yi ƙarfi a ruhi da hankali da mutum a matsayinsa na shi kaɗai da ma al'umma baki ɗaya. To irin wannan imanin shi ne yake gadarwa bawa da kyawawan ɗabi'u, saboda shi imani da amana ɗan juma ne da ɗan jummai ba sa rabuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu batun imani ga mutumin da ba shi da amana, ba kuma batun addini ga wanda baya kiyaye yarjejeniya. Haka ma imani da kunya ƴan uwan juna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kunya da imani a haɗe suke da juna, idan aka ɗauke ɗaya ɗayan ma ba zai yi saura ba. Haka ma imani da gaskiya wato ƴan uwan juna ne. An ruwaito hadisi daga Sayyidina Safwan ibn Salim, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce
anci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shin mumini zai iya zama matsoraci sai ya ce kwarai kuwa aka ce masa shin mumini zai iya zama marowaci sai ya ce kwarai kuwa aka ce masa shin mumini zai iya zama makaryaci sai ya ce a'a wasu malaman ma da suke bayanin ma'anar imani cewa suka yi imani shine gaskiya a inda suka ce imani na hakika shine ka faɗi gaskiya koda kuwa ka zaci cewa za ta cutar da kai kada kuma ka faɗi ƙarya koda kuwa ka zaci cewa za ta amfane ka a duk sanda aka same kyawawan ɗabi'u na karamci to ka tabbata sakamako ne na ingantaccen imani shi imani wato shi mumini baya furta komai sai magana mai kyau da take gyara al'umma ba batawa ba take ginawa ba rusawa ba take kuma rayawa ba lalatawa ba saboda addinin mu addini ne na kyawawan ɗabi'u da kawo gyara da ginawa game da rayuwar ƙasa duk wanda ya fika a cikin waɗannan to kuwa ya fika a cikin addini haka ma a cikin sakamakon da imani yake gadarwa akwai natsuwa da kwanciyar hankali idan har imani ya sami wurin zama a cikin zuciyar dan adam to a lokacin natsuwa da yaqini da kuma yarda ne za su cika ta sai ta sami sa'adar duniya da ta lahira shi mumini na hakika ya san cewa duk abin da ya same shi da dama can ba zai taba iya kauce masa ba haka ma duk abin da ya rasa dama can ba zai taba iya samun sa ba wannan ne kuma zai sanya ya rayu cikin mukamin godiya a yanayin samu da jin dadi da kuma mukamin hakuri a yanayin rashi da damuwa sai zuciyarsa ta sami natsuwar cewa duk abin da yahu Allah subhanahu wata'ala ya hukunta shine alheri a gare ta Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba ma'ana duk wanda yayi imani da Allah Allah zai shiryatar da zuciyarsa annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa ina mamakin al'amarin mumini gaba ɗayan al'amarinsa alheri ne babu wanda yake da haka in ba mumini ba in abin alheri ya same shi ya gode sai hakan ya zama masa alheri idan abin ki da na damuwa suka same shi sai yayi hakuri kuma hakan ya zama shine alheri a gare shi haka ma imani yana katange mai shi daga aikata manyan laifuka annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa mazinaci baya yin zinarsa a lokacin da yake yi a matsayin mumini haka ma mashayin giya baya shan giyarsa a lokacin da yake yi a matsayin mumini haka ma barawo baya satarsa a lokacin da yake yin sata a matsayin mumini haka ma diban ganimar da za ta janyo hankulan mutane saboda girmanta ba a yin ta a lokacin da mutum yake zama mumini haka ma mumini na gaskiya shine yake nisantar duk wani abu da zai cutar da sauran mutane irin su isgilanci da iya shege da mummunan zato Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatuf fa ulaika humudh zalimun ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani kada wasu mazaje daga cikinku su yi wa wasu mazajen na daban isgilanci mai yiwuwa ne su kasance mafiya alheri a wurin da a wurin Allah sama da masu isgilan kada ma mata mumine su yi wa wasu matan mumine isgilanci mai yiwuwa ne waɗanda aka yi mu isgilancin su fi alheri a gurin Allah sama da masu isgilancin kada wani sashin ku ya aibata wani sashe kada kuma wani daga cikin ku ya kira dan uwansa da suna ko lakabin da baya so lallai a ambaci mumini da sunan fasikanci bayan ya sifantu da imani abu ne mai muni kwarai duk wanda bai dawo daga rakiyar haka ba bai dawo daga rakiyar haka ya bar abubuwan da aka hana ba to lallai shi kadai shine ya zalunci kansa ya kuma zalunci waninsa haka ma mai girma da daukaka yana cewa ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran minaz zann inna ba'da az-zanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani ku nisanci mafi yawan mummunan zaton da ake yi wa mutanen kirki lalle wasu sassa na zace-zacen laifi ne da ya cancanci ayi ukuba akan sa kada ku bibi neman sanin sirrin musulmai kada kuma wani sashe naku ya ambaci wani sashe da abin da yake ki a lokacin da baya nan
shin akwai wani cikin ku da yake son ya ci naman dan uwansa danye bayan ya mutu lalle ba ku san haka dan haka ku nisanci da mutane saboda daidai yake da cin naman su ku kare kanku daga azabar Allah ta hanyar aiki da umurnin da ya bayar da nisanta abubuwan da ya hana lalle Allah mai yawan amsar tuban masu tuba ne mai kuma mayal waciyar rahama ne ga talikai shi imani yana gadar da lafiyar zuciya Allah madaukakin sarki yana cewa laula istami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin ma'ana dama a ce lokacin da kuka ji mu'minai maza da mata sun yi wa junan su zato na alheri su ce wannan kam ƙarya ce bayyananniya haka ma a cikin sakamakon da imani yake gadarwa akwai karfafa da kuma nasara daga Allah madaukakin sarki shi imani na gaskiya yana sanya bawa ya zamo a tare da Allah mai girma da buwaya Allah mai girma yana cewa wa annallaha ma'al mu'minin ma'ana lalle Allah yana tare da mu'minai kasancewa tare da Allah anan yana nufin bayar da nasara da taimako gami da karfafawa Allah mai girma da daukaka yana cewa ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani idan kun taimaki addinin Allah Allah zai taimake ku akan makiyanku ya kuma tabbatar muku da ku akan al'amuranku haka ma mai girma da daukaka yana cewa inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad ma'ana lalle mu masu taimakon manzannin mu ne da ma waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya da ma ranar da masu shaida za su tashi a wani wurin kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ma'ana lalle taimakon mu'minai haƙƙi ne akan mu haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'u wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin 'azim ma'ana su ne waɗanda wasu mutane suka tsoratar da su a lokacin da suka ce wasu lalle abokan gabanku sun tanadar muku da wata babbar runduna saboda haka ku kiyaye su hakan bai sanya sun yi rauni ba bai kuma sanya sun karaya ba a maimakon haka ma imanin su da Allah ne ya karu suka kuma sakankance da nasararsa sai suka amsa musu da cewa Allah ya ishe mu shine majibincin al'amuranmu shin kamma dalla da wanda ake mika masa dukkan al'amurra sannan suka fita zuwa jihadi domin su gamu da wannan runduna mai girma sai dai fa mushrikai sun tsorata da wannan gamuwar sai mu'minai suka koma gida cike da nasarar samun ni'imar zaman lafiya suna kuma kwadayin samun wato kwadan yin jihadi da kuma babbar rabo da suka samu na ladansa da kuma falalar da Allah ya yi musu na jefa razani a cikin zukatan abokan gaba ta yanda babu ko kwarzane da ya same su suka nemi yardan Allah suka kuma zamo sun cancanci ya ba su falalarsa lalle Allah mai babban falala ne a cikin abin da imani yake gadarwa ma akwai shigar da soyayyen bawa da Allah madaukakin sarki yake yi a cikin zukatan halittunsa ta yanda zaka ga mumini na hakika mutum ne mai saukin kai yana saurin sabo da mutane yana kuma dinke dukkan baraka Allah mai girma da daukaka yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda ma'ana lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata ayyuka na gari da sannu Allah mai yawan rahama zai gadar musu da soyayyen halitta babu wani bawa da zai fuskanci ubangijinsa da zuciya mai cike da imani da gaskiya face Allah madaukakin sarki ya fuskantar da zukatan mu'minai zuwa gare shi yazo yazo a cikin hadisi kudusi Allah yana cewa idan Allah ya so bawa sai ya kira mala'ika jibril ya ce Allah yana son wane kai ma ka so shi sai mala'ika jibril ya yi kuwa ga waɗanda suke sama lalle Allah yana son wane kuma ku so shi sai halittun sama su so shi sannan Allah ya azurta shi da karbuwa wajen halittun da suke ƙasa haka ma ya zo a cikin hadisi kudsi Allah madaukakin sarki yana cewa bawa na ba zai gushe yana kusanta ta da nafilfili ba har sai na so shi idan na so shi zan zamo masa jinsa da yake ji da shi da ganinsa da yake gani da shi da hannunsa da yake rike abu da shi da kafarsa da yake tafiya da ita idan ya roke ni wallahi zan bashi
idan kuma ya nemi tsari na wallahi zan tsayar da shi haka ma imani dalili ne na yaya damuwa da kawar da bala'i da yaya bakin ciki annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shin bana fada muku abinda idan wani bakin ciki ko bala'i daga cikin bala'o'in duniya suka fada wa wani daga cikin ku idan yayi addu'a da shi za a yaye masa ba sai aka ce na'am ya rasulullah sai ya ce addu'ar zannun wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin domin bayan ta kai tsaye Allah madaukakin sarki yake cewa fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin ma'ana sai kuwa muka amsa masa muka tsayar da shi daga bakin ciki da damuwa dama can haka muke tsayar da mu'minai lalle wannan ya shafi daukacin mu'minai a kowane zamani wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga amintaccen annabi ya Allah kai masa salati da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lalle a cikin manyan abubuwan da imani yake gadarwa akwai tabbatar da zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma shi mumini na gaskiya a duk sanda yake imani ya sami wurin zama a cikin zuciyarsa a duk sanda aka samu imani ya samu wurin zama a zuciyarsa sai ya zama mabubbugar aminci da natsuwa da kwanciyar hankali sai mutane su aminta da shi a rayukansu da dukiyoyinsu annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmi na gaskiya shine wanda mutane suka kubuta daga sharrin harshensa da hannunsa mumini na gaskiya kuma shine wanda mutane suka amince masa akan dukiyoyinsu da mutuncinsu razana al'umman da basu jiba basu gani ba da zaluntarsu ba halin mumini bane ko da ko waɗannan jama'an ba musulmai bane sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya kashe kafirin amana ba zai ji kamshin aljanna ba kuma ana jin kamshin ne tun a tazarar tafiyar shekaru 40 lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana kora cikin imani ga duk wanda yake cutar da makwabcinsa ko kuma ya kwana a koshi alhalin yana sanar makwabcinsa ya kwana da yunwa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba sai aka ce masa wane ne ya manzon Allah sai ya ce wanda makwabcinsa bai aminta daga cutarwansa ba haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da ya kwana a koshi amma makwabcinsa na kusa yana kwana da yunwa alhali yana sane to lallai bai imani da ni ba shi imani na hakika shine yake sanya mai shi cikin aikata ayyukan alheri da gabatar da taimako ga wasu shine yake daidaita dabi'un mai shi tasirinsa kuma ya bayyana a rayuwarsa da sauran kai komowansa kai da komowansa da mu'amalarsa da daukacin halittun Allah yana mai nuna tausayi da jin kai ga dan adam da dabbobi da abubuwa marasa rai yana yin haka ne saboda neman yardan Allah madaukakin sarki shi kadai Allah mai girma da daukaka yana cewa wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا معنى suna ciyar da abinci duk da suna so kuma suna da matukar bukatun su suna ciyarwa ga matalaucin da gajiya ya gaji wajen nema da karamin yaron da ya rasa mahaifansa da fursunan yakin da baya mallakar komai suna kuma fadi a cikin zuciyarsu cewa muna ciyar da ku ne kawai saboda bidar yardan Allah ba ma son ku ba mu wani abu na taimako ba ma san ku ba mu wani abu na taimako ko ku yi mana kyauta haka ma ba ma san yabo daga gare ku alherin Allah ya kai zuwa ga wanda yake cewa idan imani ya salwanta babu sauran aminci babu duniya ga wanda bai raya addini ba duk wanda ya yarda da rayuwar da babu addini a ciki to kuwa lallai yayi mata abota ne da karewa lallai a cikin manyan sakamakon abubuwan da imani da Allah madaukakin sarki suke gadarwa akwai abinda Allah mai girma da daukaka ya tanadarwa bayan sa mu'minai a lahira na babban lada da dawwammiyar ni'ima Allah mai girma da daukaka yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im ma'ana lallai waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata ayyuka nagari ubangijinsu zai shiryatar da su sakamakon imaninsu
inda koramu za su gudana ta karkashin su a cikin aljannar ni'ima. Haka ma mai girma da daukaka yana cewa wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ma'ana kai wa waɗanda suka yi imani suka kuma aikata ayyuka nagari albishir da cewa suna da aljannar da koramu suke gudana ta karkashin su. Haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wal ladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Ma'ana su kuwa waɗanda suka yi imani suka kuma aikata ayyuka nagari lallai waɗannan su ne 'yan aljanna, za kuma su dawwama a ciki. Haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ma'ana lallai waɗanda suka yi imani suka kuma aikata ayyuka nagari lallai mu kan ba za mu tozartar da ladan duk wanda ya kyautata aiki ba. Haka ma mabuwayin sarki yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ma'ana lallai waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma aikata ayyuka nagari suna da masauki a cikin aljannar firdausi, za su dawwama a ciki ba za su taɓa neman sauyi ba. Allah madaukakin sarki yana faɗi a hadisi kudusi cewa na tanadarwa bayina salihai da abinda ido bai taɓa gani ba, kuma kunni bai taɓa ji ba, bai kuma taɓa darsuwa a cikin zuciyar ɗan adam ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ayar فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. معنى ري بيسان أبند أكتان دامس نجن دادي أمس أينسا كمكون أبند سكي أي كتاوابا. للي ياك مات متبت دا إيماني أزكا تمو دا مغنغنمو دا أيوكم تيند توسعي دا تيمكيكين يرجونا دا قسكيا دا كنيا دا بيوا دا كامي وازاسو غمرا يورمو. Mu kuma nisanci ƙarya da algushi da ha'inci da giba da annamimanci da zancen kawai da cin naman mutane. Mu kuma kiyaye hurumin rayuka da haƙoƙin dukiyoyi da na ƙasa da kuma matsayinsu baki ɗaya. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka sanya mana soyayyar imani, ka ƙawata shi a cikin zukatanmu, ka kuma muna na kafirci da fasikanci da saban Allah a cikinsu, ka sanya mu cikin shiryayyu, ka kiyaye mana ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Ka yi salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.